kaga na yi ƙarin har da wasu buƙatu na zan ƙara a ciki. Sannan wanda yake kasawa shi kuma masu siyan dozin ko 10 ko 5 ko leda za su zo wurin shi ma zai musu ƙari, domin ni da ne ƙari shi ma ƙari zai yi siya. Wanda yake siyan ɗaiɗai ya je ya kasa shi ma zan masa ƙari, ma'ana wanda ya siyo a wurin wanda ya siya a wurina shi ma za a yi masa ƙari biya. So wannan ƙarin ya tafi ne kai tsaye wurin mai siya ya ɗinka, mai siya ya sa, mai siya ya bayar, mai siya ya suna, mai siya ya yi biki, mai siya ya yi bukata. Saboda kai tsaye kashi 90 ko 80 na waɗanda suke siyan kayan su saka a jikinsu irin waɗannan kayan su kuma talakawa ne. Domin wanda ya ƙoshi ya girma sosai shi baya ka kayan da zai sa ya girma wannan layin. Su kuwan talakawa kullum su ne ke ɗinki, da 'yan talakawan da madaidaita da 'yan tsakatsaki duka ɗinkin baya wuce rukunin nan. Ko shinkafa da zan ci, ko abinci da zan nema, ko nama da zan nema, ko kayan gona da zan ci ko in siya, duka wanda yake siyan ɗaɗɗai shine wanda ya fi kowa yawa a cikin al'umma. Saboda haka shi wannan wanda yake siyan ɗaɗɗai wannan ƙarin kai tsaye shi ya shafa. Wata mata ƙwararriya mai baki mai magana, wata 'yar jarida da aka sako ta a social media ke yawo a wannan ƙasar tamu mai albarka, tana magana da Hausa wai tana wayarwa da mutane kai su fahimci wai dokar ba ta shafe su ba. Dan martani akan wannan maganar tata sai mu ce ba haka ba ne, domin kai tsaye ita wannan doka talaka ta tunkara, kuma talaka za ce barna. Idan gwamnati ko al'umma za su yarda da ni idan suka tuna da lokacin da aka ce an janye tallafin man fetur, ai wasu sarakuna wani sarki mai riƙe da sarautar gargajiya da ya ƙaurin suna wurin ba da shawarwarin da za su cutar da talakawa a wannan ƙasar, ai wancan lokacin ya faɗa cewa wannan doka, wannan kuɗi na man fetur, ai ba kowa bane ya kamata ya hau mota, ya kamata in baka kai baka aje mota. Saboda haka wannan kuɗi wasu mutane ne kaɗan suke amfana. Mun yarda sosai saboda ba mu san abin haka yake ba, amma daga ran da aka ce an cire kuɗin sai muka gane ashe ba wasu tsirarin mutane bane suke amfana, wasu tsirarin mutane ne suke so su shiga cikin amfanin, shine suke tayar da hankali, suke ba da shawarwari don a janyo su shiga. Da ba a janyo su ba sai aka ce an janye tallafin. Tun daga ran da aka janye tallafi a wannan Najeriya da muke ciki zuwa yau din nan da nake magana, yau 18 ga watan 1 na 2026